Sai da sayarwa da ciniki yana ɗaya daga cikin gimshikin zaman rayuwa wanda a kullum ake yin shi. Za ka saya ko za ka sayar. Shi yasa yau a harshen Chinese za mu koyi yadda ake sai da sayarwa. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Bello Galanci da kasuwar Bello da fatan kuna lafiya. Yau fa shafin mu ya samu cikar mutane 5,000 tun bayan kafa shi kasa da makonni 3 da suka wuce. Saboda haka muna matuƙar farin ciki, kuma saboda wannan farin ciki da muke yi shine muke so mu dan koyi wannan 'yar waka ta Chinese domin kudan yi bita kenan za a ce, ko ba ka ba. Ni wan wo ai你有多深，我爱你有几分，我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分，我的情不移，我的爱不变，月亮代表我的心，轻轻地。Yau bari mu yanke wakar a nan wajen. Wato ɗaya daga cikin hanyoyi mafi sauki na koyon harshen Chinese shine mutum ya dan san wasu daga cikin waƙoƙinsu, kuma ya koya kuma ya ringa dan wato bita. Yana ɗaya daga cikin hanyoyi na rike kalmomin da kuma tunawa. To yau muna so mu koyi yadda ake tambayar kuɗi, yadda ake biyan kuɗi idan mutum zai sai abu a kasuwa. Saboda haka na farko abin da zaka kake so ka fara sani shine nawa ne wannan, ko wannan nawa yake. Nawa wannan yake, wato duo shao qian. Duo shao qian, nawa ne wannan. Duo yana nufin da yawa, shao yana nufin kaɗan, qian yana nufin kuɗi. Yawa kaɗan kuɗi, yawa kaɗan kuɗi yana nufin duo shao qian. Saboda kan zaka sai abu sai ka ce zega wannan duo shao qian, nawa ne. Duo shao qian, zega shi duo shao qian, wannan nawa yake. In kuma wancan ne fa sai ka ce naga duo shao qian, nawa ne wancan abu, ko ba haka ba. Sai mai sayarwa sai ce maka 20 kwai. 20 kwai, me kwai yake nufi shine yadda ake kirga kudin Chinese, ko mu a Hausa a Najeriya ba da naira, so a nan China suna da kwai. 20 kwai. Kwai, sai ka ji abin ya ɗaya maka tsada, ko ba haka ba. Sai ka ce hao gui, wato abu ya yi tsada kenan. Hao gui, abu ya yi tsada. Hao gui. Hao gui, wato sosai, ko tsada. Ya yi tsada kenan, ko ba haka ba. Ya yi tsada, hao gui. In kuma kana so a maka sauki sai ka tambaya 便宜一点，便宜一点，便宜一点。便宜yana nufin sauki ko rahusa,一点yana nufin ɗan kaɗan. Saboda haka duk da ka ce 便宜一点yana nufin a maka a ɗan rage maka, a ɗan yi maka sauki, ko ba gaskiya ba. Wannan yana daga cikin abubuwa da mutane suke faɗa kullum idan suna kasuwanci. Saboda haka kana so ka tuna hao gui, yayi tsada, 便宜一点, ɗan yi sauki mana, ko ba gaskiya ba. Saboda haka idan na je sayan abu aka ce min 20 kwai, 20 yana nufin me, 20, 2 10 10, 10yana nufin 20, ko ba haka ba. 20 kwai san ce hao gui, 便宜一点, a ɗan yi min sauki mana. Ta ce hao 15块可以吗？15块，15，15可以吗？yayi sai ce
我觉得可以，这yayi. Ha, sai in biya sai in karba ko ba gaskiya ba. Yauwa, to saboda haka bari mu ɗan yi bita. Yau ina so zan sha shayi mai madara. Shayi mai madara, shayi dai ana ce mishi cha ko ba haka ba? Mun tuna cha shine shayi. Madara kuma nunai ko ba haka ba? Saboda haka idan za a ce shayi mai madara sai a ce nai cha. Yau ina so zan sha nai cha. Za ku sha? Yauwa, saboda haka bari mu samu mai sai da nai cha za ta zo ga koko mai nai cha. Ni hao. 你好，你叫什么名字？我叫 Coco， 你呢？我叫 Bello。我要买奶茶。10块，奶茶10块。好贵啊，便宜一点。8块可以吗？我觉得可以，8块可以。好。谢谢。谢谢。再见。再见。Yawwa, to gashi nan har na sai shayi na tambaya an gaya min farashinsa sannan na ce ya ɗan man tsada a rage mana duk da cewa ba a taya shayi a dan wajen amma dai wannan da ni ku gani ne ta ɗan rage min daga nawa daga 10 10 zuwa 8 kwai nawa kenan 8 ko ba haka ba kwai kudin Chinese ne ko yi kwai biyan kwai kudin Chinese kenan kamar da muke cewa naira kuma sai ta rage min sai na ce to shikenan na gode sannan da kuɗi na biya muka sallama shine aikin gida ina so a fassara yau wato kuma jiya ai mun ba da aikin gida a wannan aiki da muka bayar wasu daga cikin ku sun taka rawar gani sosai sun yi kokari inda suka ba da amsoshi babu ma mushkila a ciki na farko shine Isiyaka Adamu Muhammad da Justice Madansir Babagana Muhammad da Naziru Lawal a ƙarshe kuma akwai Hari Bukar Danda kun yi kokari da fata za ku iya fara ɗaukan bidiyo kuna aikowa saboda wannan zai sa mu saurara mu je da ma kuke bartawa shi wannan ya da shabuwa masu muhimmanci wajen kwarewa a harshen Chinese da fata za ku ci gaba da kwazo da kokari mun gode sosai to jama'a abinda muke da shi kenan a yau kar a manta a aikin gida duk wanda yake da wata tambaya yi muna nan akan YouTube duk wanda yake bukata ya sauko da waɗannan darussan yau rana ta 15 kenan da fata ba a yi maka nisa ba maka nisa za ka iya faruwa daga farko ka kawo inda muke za ka dan yi karatu sosai amma tabbata ba za ka sha wahala ba to shi kenan abin da muke da shi da fata komai na tafiya da kamata a wajen ku suna na Bello Gadanci daga kasuwar Bello assalamu alaikum 你问我爱你有多深，我爱